Century close up on our take one. Action. Aisha, ashe baki da mutunci ni zaki wa cin amana? God, ya zaki rike abu cikin sanyin jiki ki da karfi da jikinki. Century close up on our take two. Action. Aisha, ashe ni zaki wa cin amana ki min kwacen saurayi? God, na gaya miki da jikinki da zafi kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran masu yafa. Century close up on our take seven. Aisha, ashe ni zaki ci wa amana ki min kwacen saurayi? God, an kwace miki saurayi kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen uku muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne. Director, dan Allah ka yaƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba. Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small. Me shashin mafita? Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka bude wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class. Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo yar kowa ba in dai har ba ta da certificate din Jammaji acting class. Gaskiya ne producer, ko ni kaina da dade a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina. Tabbas fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya. Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class. Makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum. Certificate da duk duniya inda ka je kowace industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma. Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin. Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji. Domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaji. Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 0806711 9391 0806711 9391.